to ko yau kiyama ta tashi yana da guzuri yana da abin da zai fada wa Allah amma kaidar kauna Allah qur'ani ya bayyana mana yace qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim fada musu kace in dai kuna son Allah to ku bi ni dan haka kaidar kaunar Allah ita ce aga kana bin sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama to sa'annan kuma kaidar biyayyar manzon Allah kaidar kaunar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama a me littafin al-shifa al-qadhi iyad yace wa alamatu mahabbatihi ittiba'u sunnatihi alamar kana kaunar manzon Allah shine ka bi sunnar shi ba ka zauna kai ta shigantaka a cikin gari ba sai 12 ga watan Rabiul Awwal ka je ka zuba wa ƴaƴan musulmi ICD a ruwa su kasa bacci a kwana ana cewa ana kaunar manzon Allah ƙarya ta farko da kuka yi manzon Allah tukuna ita ce cewa an haifi manzon Allah 12 ga watan Rabiul Awwal duk wanda ya faɗa haka in bai tuba ba sai ya shiga wuta ba inda aka ruwaito a cikin hadisi cewa an haifi manzon Allah ranar 12 ga watan Rabiul Awwal dan wannan maganar naji ahlus sunna ba sa tsaya suna tantance maganganun da suke fadi ahlus sunna wallahi akwai wani ilimi dole sai kun koye shi wannan ilimi shine ilimin tace maganganu shi ake kira ilmu mustalahil hadith shi ake kira ilmu al-jarh wa at-ta'dil shi ake kira ilmu at-tahqiq dole ne sai kun tsaya kun yi wannan ilimi in ba haka ba kowace bankaura ku dauko ku nannada ta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wallahi wuta za ka tafi saboda hadisi yazo sahihi cikin sahihu muslim da sahih na ibnu hibban annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yace man kadhaba alayya mutaammidan falyatabawwa maq'adahu minan nari wanda ya min ƙarya da gangan ya tattali mazaunin shi a wuta wannan lafazin bukhari ma ya ruwaito shi a riwayar ibnu hibban annabi sallallahu alaihi wasallama yace man qala alayya ma lam aqul wanda ya fadi maganar da ban fadi ba ya danganta mini falyatabawwa maq'adahu minan nari ya tattali mazaunin shi a wuta babu dalili ku je ku fada ko ina dangas ku ce albani na zariya shi yace babu inda aka ruwaito a hadisi cewa an haifi manzon Allah ranar 12 ga watan Rabiul Awwal babu wannan wannan kalubale ne na jefawa kowa duk wanda ya gama zafin kai ya huce kace ya kawo ya kawo da isnadi haddathana haddathana ko ya kawo a cikin littafin hadisi da isnadi an ruwaito wani malamin hadisi ya ce sahihi ne babu dan sanda aka haifi annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ba san waye shi ba ba san waye zai zama ba ba annabawa ma a zamanin balle a ce ana sa rai shi ma zai zama kawai suna ganin shi rajulun adi kawai ga magari ne sai da aka haife shi ne aka ga a wannan ba ga magari bane bayan shekara 40 da haihuwar shi sannan aka je aka fara bincikar wannan mutum da ya zama babban mutum yaushe aka haife shi kamar galibin mu ne nan duk wanda yake sau'in mu dinan duk wanda yace ga yadda aka haife shi indai ba gidan ƴan boko aka haife shi ba ko ƴan arabiya sai dai kintaci fadi in ka je ka tambaye babanka baba yaushe aka haife ni sai ya ce ran da Sardauna ya zo nan to Sardauna so nawa ya zo Bauchi ko kuma ya ce ran da aka yi yakin Nehu da MPC ran nan aka haife ka duk ba kwatance bane so nawa aka yi yakin Nehu da MPC ya fa girga abinda kadai malamai suka iya ganowa ya tabbata an haifi annabi a shekarar da aka yi yakin giwaye sannan ya tabbata ran litinin aka haife shi saboda cewa ran litinin aka haife shi ta zo a cikin hadisi sahihi wanda Imam Muslim da Ahmad suka ruwaito amma 12 ga watan Rabiul Awwal daya ce cikin kintace yanki fadi wanda ainihin aka yi wanda duk ba su da tabbas me yasa ba a kiyaye wannan rana ba a cikin hadisi saboda babu wata ibada da aka shar'anta a ciki duk abin da yake da rana da aka shar'anta ibada ta musamman to za a faɗi wannan rana ko da kwatance ne yanzu lailatul qadari yazo a cikin hadisi sahihi
annabi ya siffanta cewa dukkanin daren da zai zama lailatul qadari ranar wannan wunin ba za ta yi zafi ba gari zai yi sanyi za a samu ni'ima da daddare za a ji silent za a ji shi tsit babu haushin karduka babu hayaniya babu abubuwa alama ce ta lailatul qadari saboda akwai wata ibada da aka shar'anta a ciki ranar goma ga watan ainihin al-muharram ita ce ranar ashura akwai ibada da aka shar'anta ko to dan haka wannan rana kaga an santa amma ya zama duk muhimmancin manzon Allah ba a ruwaito ranar da aka haife shi a cikin hadisi sahihi ba sai dan dalilin ba a shar'anta komai a wannan ranar ba dan haka taron maulidi da ake yi jama'a ba shi da bambanci kamar yadda babban shehin garin ne ya fadi a bana a Kaduna yace is nothing other than an equivalence to the birthday yace ba wani abu bane kawai daidai da birthday ne da kristoci suke yi haka babban shehi ya fadi bana a tashar radio ya fadi live program aka ce to shehi maganar taron maulidi yace ba wani abu bane kawai matsayin su daidai da birthday da ake yi to birthday al'ada ce ta suwa ta sahabbai ko ta kristoci al'ada ce ta kristoci a musulunci babu celebration na birthday babu wannan it has no stand in islam ba tun matsayi a musulunci ba sunna bace bid'a ce dan haka babu wani taron maulidi jama'a ku daina bata wa musulmi lokaci ku daina hada musulmi gaba ku daina saka sharri a zukatan ƴaƴan musulmi dan mutum bai maulidi ba ku ce wai ba ya kaunar manzon Allah saboda mutum bai maulidi ba yanzu sayyidina abubakar yayi maulidi to yanzu sayyidina abubakar bai kaunar manzon Allah yanzu fatimatu zahra tayi maulidi bata yi ba no kana da yancin kai challenge amma nabbiuni bi ilmin zaka kawo da ilimi ne kawai dukka gama hayaniya amma bude ka karanta mana ina aka ruwaito da isnadi العلم قال الله قال رسوله قال الصحابة ليس بالتمويه ما العلم نسبك للخلاف سفاهة بين الرسول وبين رأي فقيه علمي شيني أتي الله أتي النبي أتي بالي في أتي صحابي سنتي سكركو باتا متاني لو كتي كو هذا أيام مسلمي غابا كو غور باتا مس زكاتا أديدي لو كتي ندا أكي كو كرين أجار زكاتا أيام مسلمي ستاشي ده حسكن سنة kawai sai ku tashi saboda mutum bai yi abin da ku da kanku kun tabbatar bid'a ne taron maulidi ba a fara yin shi ba jama'a sai bayan shekara ta 500 sai bayan shekara 500 da fara musulunci jama'a kuma sarki ne daga cikin sarakuna na gargajiya ya fara yin wannan taron maulidi ka karanta littafin al-madkhal na al-imamu ibn al-hajj ka karanta littafin iqtida'u sirat al-mustaqim mukhalafat ashab al-jahim waɗannan manyan malamai suka tabbatar da cewa duk waɗannan ayyuka na maulidi ba a fara su ba sai bayan shekara 500 bayan shekara 500 har su imamu maliku sun rasu sun dade a cikin ƙasa da wajen shekara 400 sannan aka zo aka fara to yanzu duk su imamu malik ba sa kaunar manzon Allah ya kamata ku rinka sanin abin da kuke faɗi kawai in ka dauki abu ya zama maka business of the year kana business kana tara kuɗi kawai shikenan Allah ya kai mu lafiya ka samu kuɗinka shikenan amma ka ce wanda bai yi ba bai kaunar manzon Allah to wannan magana tana da bad implication tana da mummunar ma'ana domin tana rugurguza imanin duk wanda bai ba kenan yanzu duk sunnan nan da muke karantawa duk kaunar da muke wa manzon Allah ta tashi a tuta babu saboda mu taba maulidi ba mu ba mu taba maulidi ba jama'a ni ban taba yin maulidi ba taba yin maulidi ba alhamdulillah masha Allah kai kuma da ka taba yi Allah ya gyara aikin da ya baci abinda muke so mu ce jama'a annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yace za a tattaro mutane a dandalin alkiyama a wannan ranar in an tara mutane jama'a ga yadda labarin zai kasance qur'ani ne ba mu labari da hadisi in aka gama tattaro mutane jama'a anan ne sai kaji Allah ya ce waja'a rabbuka wal malaku saffan saffa an gama tattara mutane gaba daya sai